الحمد لله رب العالمين يا صاحبنا مزويدا وانتفيا ثم الصلاة مع التسليم أكملها على النبي آلاء ما سبيا yarda ta Allah da manzo kowane wakti ta zama ga Shehu Tijani wa sahabihi mafiya balle kalifarsa Ibrahim murshiduna sannan waliyai da dukkan salihai su biya hamdan yuwafi yukafi da'iman abadan إنعامه ومزيد الفيض إن خفيا من قارئ godiya bisa ƙaruwar ni'ima faidar Tijani da ta gama ɗaukacin duniya madarinta ya jike dufakai suna ta tsiro ƙwaya tana haifuwa a shijaruna ta ɗiya zaratanta ya yanke runƙaƙa kaza duhuwa gudumanta sun baje dukkan marmara da ƙaya koginta ya ambulo daga ƙarƙashin ƙasadu ya mamaye ko ana baya nufin ya tsaya yau ko ana sai ruwan daɗi suke ta gudu salka ta futa bale tulu walau rijiya mai so ya ɗiba ya sha duka ba tsari da hani amma sadakinsa imani da bin shirya ranar ta haskake duk lunguna da kwana yau babu yin tuntuɓe balle karo da waya inuwarta ta lullube hantsi a kowane gu kowa yana ciki ko da bai sani ba shiya ta tushe ramu da kogwanni na masu ƙari dukkan kumurci bayale ko bacan ya tsaya yau babu tsoro aboki na fito ka sake tsawanta ta razanar da wuhu shudu kujiya ta buɗe ƙofa ta ribobi ga duk sana'a wasu sun fahimta waɗansu suna cikin gabiya Allah ya ba mu fahimta mai yawa a cikin sirrin tajalli na faidan nan mu zan mafiya Allah ya ba mu fahimta mai yawa a cikin sirrin tajalli na faidan nan mu zan mafiya tazkiratun a halinta yau ko ana ka gane su ba su fake simahumu fi wujuhihimu ku zo ku jiya wakati da su ya ka ƙaye har yana fakhari da sun ƙawata wurare ko ana duniya in kaga sunna a yau haskenta na zahara dikiri salati suna jerantuwa kujiya tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan mace wasa shekaru tili kubiya sun riski ƙwayar shari'a har da samaratuha haka jauharorin ɗariƙar khatimu mai shirya fadallunsu ba mu buƙatar ambatanta nan duba jawahiru can kaganta ko buguya lakin karamunsu ba su bake ma mai bati balle abokinsu balle khadiminsu jiya sai dai kaɗan zan faɗa dan zuciya ta nutsu da mai biya yayi himma hasidi ya jiya su ne baradan imamul muntazar da ake taryansa tun zamanin farko cikin duniya Isa da sannu yana zuwa ya tar da suwa
a bisan tafarki madaidaici ya so su shiya. Su ne ƙuɗubbai da khatimul auliya ka faɗi, a cikin sahabbansa mu mun tabbata da shiya. Zauki irin nasu ba sa mai batun da ke, wayar ji ƙamshinsa balle ya yi kwaɗai ya jiya. Ismul kabiru da zati ya kaɗaita da shi, wannan da yake baɗa hal Mustapha da shiya. Shehun Tijjani ɗai ya san shidu a cikin manyan waliyai ta'ala tun da ya yi duniya. Sai manya-manyan cikakkun na'ibansa kaɗai suke rabauta da sunan nan adan kujiya, amma ba su aksare na su sun rabauta da shi, na sun rabauta da faidal khatmi su da shiya. Aidan hakan nan suke da sarrafe da yawa, fil kauni sirran wajaran ko ana kujiya. Ba mai fahimta ba sai mai hankali da yawa, in yi fana'i da son su kamar da zayayya. Ishtiyaqun ya laita shi'iri ana zangan su ko da ido, ko in ji zancen su ko bayan hijabuniya, ko in hidimta wa mai hidima ga kadimihim, kuda kamar juya takalmi shirin tafiya, balle kamar share gunda suke zaman zikiri, ko kama sirdin hawa ko mazagin tafiya. Da na yi tukwici da raina banga ya isu ba, balle fa dange da mata yi balle su diya. Gun wanda ya yi min busharar saduwa da suwa, balle urudai da dinaran cikin duniya. Mi dai hana mi da dimauta da san su kamar auta da hauka da yin zikirinsu ba gajiya. Ni mai yawan zunubai tamakar zubar suhubai, kana yawan ladabai duban kiyaye ɗaya, domin fajahalu da zulmu da bin hawa da yawa sun zama ɗabi'a gare ni tun gaban shirya. Ifdalun sai ko masoyansu don zatin ilahu kaɗai, ya sami yardarsa ba wani khaufu gunsashiya, sannan zama gundaya nasu ko kamar sa'a, shi ya fi aikin dubun nan shekara na jiya. Litinin wanda du ya gane su ko juma'a, wannan fa aljanna na shauƙin gamo da shiya. Yau suka mulki latifi babu ƙaru ciki, kowa ya rabe su ya fifita ba gajiya. Shukrun alhamdulillahi hamdan zati minhu lahu, subhanahu jalla an mathalin ilahu ɗaya, yu'ti liman sha'a min in'amihi fadalan, ma sha'a yas'alu ba mai tambayar sashiya. Allah ya ƙara da ɗin fadala gare su tili, fatahi ya samu ga hannayensu kar ya tsaya. Allah shi ƙara da ɗin yarda gare su da mu, Allah ya saka wa shehun namu mai aniya. Usulun gauthul baraya Abu Ishaq Shekhiya رحيم فيدة الختم الأولياء أبيا، ذاك الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه أمينا وندي دنيا. دكان عبادو عرودات ودين أيو سيسان شيني نقودي حادرا سفيا، dumai bidar faɗaka ko mai nufin waraka, mai sarrufin baraka ya nufi shi kar ya tsaya.
komai gudun karaya ko roɗagun karaya ko kifewa da ɗan akushinsa ko kwaciya dume biɗar ya gashe maƙiyinsa don ya fashe haushinsa ce ya kashe zarafinsa don nashiya dan ba da bibi hakimi mahiri na bida dukkan birane kamar shehun yau kujiya almajiransa na hausa kamar kano katsina zazzau da barno fa shaida ne ga mai shirya kuma shi da ankara har da ikotina balle ilori da bidda ukela karsu jiya duba mutan adamawa bauchi gombe duka har sakkwatawa da gwando waɗansu na aniya duba bushara a ran saukar da yayi a kano taron ƙasashe suna gayya suna tafiya ya je shi makka suna murnar zuwansa ƙwarai ya zo madina da sun cafa garai na jiya manyan mutane da shehunai suna ta zuwa sun sallama masa shine shugaban duniya jikan ali tamasini ahmaduna ya zo yana karsashi na gamo da ya yi rashiya duba ganailul mafadi rihlati shekhi ilal hijabi ka duba da la'ilan shirya duba ganailul mafadi rihlati shekhi ilal hijazi ka duba dala'ilan shirya dala'ilun sannan karamunsa ba su gidayiwa a yawa sai dai kaɗan zangaya maka sahibi kajiya mai sansa duk su bai shafar sanan duniya balle a can ko shina da dubun makiya Allah ya ba shi basira bahira da daɗin ƙarfin kwaɓe munkiri a cikin jawabu ɗaya in shehu ya yi ma du'a'i kaga albishiri in ko ya ce ma sai kamace da tsiya ko wanda ya gan shi du ya tsere sharru duka a cikin gida biyu inda bai musu da shiya kowa ya gan shi da ilimi na ya gan shi da ɗai kashfi da zauƙi garibi har da bin shirya da yawa ya kan ba da labari da gaibu ya zo ta makar faɗa ta sababu khilafu ba karya an ce ma alhaji abdullahi waliduhu shi ma zuwa soja sai ya ba da ɗansa ɗaya sai hankalinsa ya tashi ya ce abi ka nutso amma ka bango da in maka albishir abiya ya ba shi riga ya ce ni ko zamin tulaka jikan kama abadan bai soja don kujiya sai ya yi bushara kwarai don ya yi sani a cikin ‘ya'yansa yara da manya ba irin ya shiya, ta makar da shehunsa Abdullahi ya yi rihila, tun daga shinjiɗa har singala ba gajiya, domin ya sadu da haske wanda ya hango, tun sanda ya ciro daga wurinsa dan aniya ya sauka da karya ne mai bai gane shi ba sai ya tashi ya je zuwa kaula ka ba gajiya sai ko ya dace ya sauka gidan mahaifinsa shaikhunmu alhaji abdullahi mai aniya a ciki yana zaune shekhi ya wuce ya gane ya ce da shi wanga yaro ɗanka ne kujiya ya ce na'am sai ya ce masa shi nake bathi na hango nurinsa tun a ƙasarmu na tafiya ya yi mai bushara da shi ne faidatul khatmi
yabba da ɗansa ga shehi tun anan najiya. Ya ce da shi ga amana nan rike mani shi, domin ƙanin kafa ne sai kai kula da shiya. Kuma an ji al'ajuba gun walidarsa tili, ai tun yana ciki har ya sauka nan duniya. Wani sahibi na saya ce tun suna yara, da yawa shina magana ba sa kula su ziya. Tamakar da ya ce idan faiza ta bayyana ne, nema zamana da bade kai shirin aniya. Kuma sai a yanzu suke ta tuno isharunsa, bayan mukaminsa ya daidaita don kujiya. Kuma sai a yanzu suke ta tuno isharunsa, bayan mukaminsa ya daidaita don kujiya. Nusratun duba sarakan ƙasarsu da malamansu duka, almajirai har da shehunan su tarsashiya. Sun ja da shi can a farko dole sun kashika, dan sun yaƙinin haƙiƙar gaskiya ya biya. Har ‘yan uwan haifuwa da zakafatan najiya, sun hasada a garai sai dai ƙaninsa ɗaya. Duba cikin sariman wasalar gawani kasan, shi ne magajin Rasulullahi in ka biya. Tambayi dalilin barin sagarun su kai ajabi, sababin zuwansa Madina da shi da masu biya. Ka tabbata inda jundallahi ghalibatun, ka tuna da halin sahabbai awwalan kakiya. Kaula ka dakaru inda har faransi duka, yau babu mai iya saɓan shehu don kujiya. Balle su bubu su wagdugu ƙauyuka su ya mai, kuda aban ba ko shehi ba a ja da shiya. Sai jahilai ɗai da ba a kula da su a cikin zarafi na duniya, balle zarafin cikin shirya. Sai jahilai ɗai da ba a kula da su a cikin zarafi na duniya, balle zarafin cikin shirya. Id'anun dukkan kasar futa harshen ji da sadatuna, jillin su sun yi riƙon ahadinsa tun ajiya. Balle su banjir da sun kamace cikin satini, domin karamun da sun ka gani ganin ijiya. Duba mutan suna begen ganin sabide, waƙar da shehu suka yi rijiyayyi mai kabiya. Ya gafi ga sayyiduna ɗayyib da ibn Umar, shukura da sun kai mai wakatin da sun kabiya. Kuma shehunai larabawa har da ajmi duka, yabbansu ba su ƙidayo gunsa dukujiya. Wa zai iyakance hujjojin siyadatihi, ni na taƙaita fa ko ulama'u sun gajiya. Balle fani jahili kuma mai sake da yawa, Allah ka tarshe mu bin hanya da bin shirya. Duba cikin rihila ta kwanakiri da cikin rihilar Kano tun gaban wannan ta hajji biya. Ko ka duba cikin rihila ta hajji da yayi, waccan ta farko fa tabbaza ka rabe da shiya. Ko ka duba cikin rihila ta hajji da yayi, waccan ta farko fa tabbaza ka rabe da shiya. Asrarun ilimin balaga da fiqhu har tasawufu du, balle hadithi da tafsiri ana yashiya. Fanzur da wawi na huka shaidana wa batu,
a cikin yabon khatamaini wa kayin yashiya. Balle fa kai nazari hizbai da ya ajiye zauƙan wani ƙalan min alhadarati ba gajiya. Ka shaida ba ta bayin ƙudubi kamata saba bayan imami tijani wa ƙablahu kabiya. Dusan da zai fassarar ƙur'ani yanzu ku ji, dubban ƙabilu suna rububi su zo su jiya. Allah ya samu ji tafsirinsa kai na jini, a thamara ilmin haƙiƙatu mu yi ta bin shirya ikhtisasun. An hassase shi da al'amura da ba adadi, sadadu sun yi kwaɗan riskar guda na jiya. Faidarsa zahiratun fadalarsa bahiratun, baidarsa babu guda bar gurbi mu yi ta biya. Kowa ya zo masa hanya sai ta buɗe garai, jazba ta sadar da shi hadaratu babu tsaya. Kuma sannu ma a ga mamaki da zai bayana daga al'amura na faidar shekhu ku yi aniya. Ya ’yan uwana ku zabura kar ku dinga sake, jirgi ya bar ku ta shariska ta kan yi wuya. Wallahi na ga abin da na ga ina shukura, bayan abin da na ji na gasgata da shiya. Allahu ya khallafa shi fa ya aminta da shi, fil mulki wal malakuti wa kaja da shiya. Manzonmu ya sa liwa'ul hamdi fi yadihi, yawan da ya bi shi dushi ya bi don gujiya. Shehunmu ya ƙaddama shi cikin dukan lamura, ya sanya sirrinsa duhaninsa karkakiya. Duwanda ya sallama masa bai daɗe shi ba shi, kuma wanda ya ja da shi shi ne fa yassaraya irshadun. Ya tattaro zuciyoyi masu bambanta, ya zuwa ahuwa ta musulunci da baburiya. Ya bayyana mana sunnoni da sun kaɓace, yana bahadda buhulu suna ta bin shirya. Tamakar su kabdi da raf'i in yana sallah, tamakar da annabiyai in kunta muqtadiya. Bahasinsa ko ya kamanci na basmalan mukuje, duba ga raf'ul malamika huta gajiya. Sannan cikinsa akwai asararu ba su fake, ba mai fahimtar su sai ko za'iki na jiya. Dukkan ayyukansa sirri ne cikin izini, bayan dalilin shari'a zahiri mu biya. Tamkar da yarra ya maulidi sayyidil bashari, dubban dubunnai suke tafiya a dan su jiya. Kowa hadarce shi so ɗaya bai bare abadan, sai ko idan babu iko hankuri ya maya. Yau babu taro na musulunci kama ta sadu, in banda taro na arfadu cikin duniya, domin asirrai da al'ajuba suna bayana, ilmai garibai na zauƙin gautu ƙudowatiya. Ranan fa masu shiga islamu ba adadi, balle fa masu shiga wuridinmu don aniya. Allah ka bani i'ana in hadarci baɗi, ta makara da na sami azumi ya can ajiya. Kuma ka ba mu mudiya ko da yaushe mu je, sai yara tun ko kwaɗai yara da ba gajiya. Kuma ka ba mu mudiya ko da yaushe mu je, sai yara tun ko kwaɗai yara da ba gajiya. Tahani'atun ya bayyana mana tarbiyya kamar da ake
tun zamanin Shehuna Tijjani muyi aniya, mun sami lubbin ɗariƙa yanzu ba wahala, da can ganin ta muke a rubuce ko mujiya. Nassi sarihi idan ya samu an karƙa, wa zai tsaya irtihadi don biɗar aniya. Ya sahibi kama tarbiyya ka samu rabo, wautar da ifan cikin takar ta sakakiya. Ko da ɗariƙa da musulunci da ba su fake, in ka yi izina irin su fa sai ka bar shirya. Amma idan kai kula da kabiransa da kyau, aiwar tsakakunsu sai sirri ya buɗe jiya. Kuma kaso su da waman yau shekarawo, duniyan wa ukuran da mata yanka har daɗiya. Haddin ka in baka ikon yi fakar ka musa, duwanda ya ja da su ya faɗi ya karya, domin akan gaskiya suke zahirin tasuwa, sai jahilai ke musu ba ko dalilu ɗaya, domin akan gaskiya suke zahirin tasuwa, sai jahilai ke musu ba ko dalilu ɗaya. Isharatun dubo isharu na ƙur'ani da kyau ka kula, ko hadisi da zantuka na shehu jiya, wayar sifantu da su yau banda su ka biɗo, in zamanin ya wuce kawo dalilu ɗaya. In ka buƙaci isharorin kitabu biya, surar idza jaa nasarullahi ka shirya, ƙaulin ta'ala wa akharina dan ka kula, an fassara shi da ƴan tijjaniya kujiya. Duba idza waqa'at min thullatayn kamar ƙaulin alaihi salamullahi ummatiya, fafaham fada ta salata zalu da'ifatun, صلى عليه إله العرش كي تبيا. كوكو فدر قطب المكتوم مرشدنا، تي عند يتي ستاتي فيدة كبيا. كوما تكين كاشف الألباس كاوركا، كوكو رماحود للتافي كمربويا. Kuma sallamawar ƙasashe gunsa ya isa duk larabawa da baibaye suna tafiya, dushe hunai malamai shirafa uke tafiya, attajirai da sarakai don bidar shirya, balle fakirai talami dai da ba adadi. Min kulli nahiyatin kullun suna tafiya, kowa ya je ci Madinatu ba shi so ya fito, wallahi sai dai fadan hikimar ilahu ɗaya. Dan ta kamanci Madinar sayyidil bashari, ita ma gidan hijira ce a hakika jiya. Sukkanuha sun kamanci sahabu in ka gansu, ilimi da aiki da dauki kamili kubiya. Aikinsu sallah karatu sai yawan zikiri, da yaban nabiyu da shehu ba su ko gajiya. Duba ga manyan sahabbai nai da sun ka shigo, a cikin ƙasashen mu khairi ya yawaita iya. Alhaji Shehu sirrin bai ya ishe ka kula, balle imamin muhadi mai yawan shirya. Alhaji Shehu sirrin bai ya ishe ka kula, balle imamin muhadi mai yawan shirya. Taslimu wallahi na sallama a gare shi kai da ƙafa, yau banda tsani zuwa rahmanu banda shiya.
kuma na rike shi dalilin saduwa ya zuwa Shehu Tijani da kakanai cikin shirya sai ko dalilai na sadona da shi na rika tun ran da na shiga hanyar shehu nai aniya sai ko dalilai na sadona da shi na rika tun ran da na shiga hanyar shehu nai aniya istighathatun ya sirrul akbar ya ainal muradi wa ya غوث العباد صراط الحق أنيا همة شيخ ده همar Mustapha su gamu sannan da kuwa ilahiya da ba gajiya kai taimako yanzu gare ni gani cikin kumci muhimmi kayo dauke gare ni niya ka san irin bukatu na gurin ka duka tun ban shigo ba cikin duniyar gaya abiya dukauni yau na cikin jumgin yaminu kadu ga ko aduwi yana neman ya kadaniya wallahi sai na ga ka haure shi can da kafa ka hambare shi a bayan duniya ka tsaya domin ya san dai ina da uba irin na faɗa wani ma ya koma tarata gobe in ya jiya du ƴan uwana su huta kowane ya sake a cike irin hidimar hadara da baburiya wa zai tsaya mani in ba kai ba du a cikin duniyar gaya shaikhana mai dora dukaraya azzalumai sun game baki suna ta shiri mai san ka yaushi suke fata su ba shoya ƙaranmu kenan fa zaɓi na gurin ka duka Allah ya ƙaro karamominka ya abiya ƙaranmu kenan fa zaɓi na gurin ka duka Allah ya ƙaro karamominka ya abiya tauriyatun Allah ya ɗaukaka dukkan masu binka cikin dukkan muhalli musulmi su yi ta bin shirya duk rundunar taimakon bid'a a kowane gu a fasa da sannan a sassoki su duda ƙaya faru umuri kidan ƙaurarsu ta yi gusau ku tara ku sha madadi daga ɗaha 'yan tafiya mu farauci birni da ƙauye karkara da dawa kuma sai salama da bakura ga duk maciya har dai yaban hadara shi yawaita ko agumi ko damina har da rani ba mu jin gajiya gora na faidin abil abbas in ya fashe sai ka gajan bakuna rubi ya sha ya jiya mun tuzgi asalin adawa baɗini da waje magamin asirin kina hannun mutum ajiya sheko ka nawara ka ji a san kalau sakkwato ga zariya nan kasa wandan ka dan ya tsaya sai mu yi ta gina da waya shehu ko a ina sallah wazifa da zikirin juma'a su tsaya bayan farushe gidajen shan giya da zina balle ka nisu uwayen ɓadda mai shirya Allah shi ƙara wa khatimul auliya udado almajiransa karama har da masu biya Allah shi ƙara wa khatimul auliya udadu almajiransa karama har da masu biya adiyatun yallahu ya huwa ya ahadun wa ya samadun
ya wanda bai da mahaifa kishiya da ɗiya ad'uka bizati wal asma wa azamiha wa azamin rusul wa tijjanu qudwatiya domin sahabbansa duk dan anbiya uduka dan jabiril kasar gautul wakati mai shirya domin sahabbai na faidar shaikhu qadibatan ya rabbi ban sutura kuma taimako ya biya nudufai guda uku ɗin nan duka sani ciki dukkan masoya da dukkan yan uwa su biya dukkan bukatu biya mani banda toge guda bayan wusuli da tsohatun anan duniya balle a ranar cikawa ran shiga kabari hatta ila yaumi hasharin ba rabo da shiya har dai mu samu shiga aljanna tare da shi tsoron siraɗi da mizani ya kawo da shiya kuma sai taraki da waman babu khaufu gaba kuma sai shuhudi ga zati wanda ba ya shiya amina aminu amin rabbi mai fadala wannan raja'i da na yi ka tabbatar da shiya sannan ka ban taimako bisa yin riƙon ahadin wannan wali amintacce uban tafiya ni ma ka yarda da ni a gurinsa babu tsana ɗauke hijabi tsakanina da ni da shiya in sha a faidarsa in shayar da wanda na so kowa ya ganni ya gan shi a ko ana na biya ka gusar da shaidan da na garan hami da hawa ya rabbana ka kiyasan hasilai makiya gafarta dukkan zunubai na kaban afuwa har walidai yan uwa mata gami da ɗiya haƙƙin da ke bisa kaina dubiya mini shi sannan ka hore mini aikin da za na iya sannan ka saka wa kowa taimako a garan komi karamta sako da bai sani ba shiya balle cikin musulunci ko ɗariƙatina balle bisa faida tijjani muniyatiya Allah ka taɓar da kafin rai wa gairihimu duk masu cutar musulmi don kwaɗan duniya Allah ka ba mu yawan rai mai yawan madadi daula ta wanzu ga hannun masu san shirya ilimi da aiki su shimfiɗu babu dumahani shari'a haƙiƙa su zan birni ga masu biya ilimi da aiki su shimfiɗu babu dumahani shari'a haƙiƙa su zan birni ga masu biya khatmatun قد تم نظمي بحمد الله ran asabar farkon rajab a cikin birnin gari na ƙaya a Kano na fare ta da hidima ga shehu cikin hijira ta nashiru liwa'ul hamdi ramdujiya ni ne balarabe ibn haruna je gana'am ko ma ka ce ka na wiyil kaulahi iya almajiri ne na shehu atiku mai hidima gun shehu tijjani mudda ransa ba gajiya sunansa gora na faidar shehu shakajiya dan nan ka fada cikin kogin ta kai aniya wani dan uwa ne karimi ya bide shigara Mahmud ibnu Alasan dan uwan tafiya Allah shi ba ta ƙabuli fil wujudi duka
Allah shi mana gamdakatar da mu da shiya. Ya Rabbi salli salatal fathi ba adadi ala nabi da alai har da masu biya. Shine salati tu'arrifuna biha fadalan هذا النبي مسمير دسمي أنيا شيني صلاتي تعرفنا بها فضلا هذا النبي مسمير دسمي أنيا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله kun saurari karatun goron faida daga bakin dan uwanku Muhammadu Shafi'u Ibrahim Al-Kusawi Jibiya karkashin jagorancin Maulana Shehu Muhammad Hafiz Daura radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya dauki nauyin buga wannan goron faida Sheikh Ishaqa Abubakar Jibiya, shugaban makarantar Hizbur Rahim Talamidatu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Mai neman karatukan mu ya tuntube mu ta nambar waya kamar haka 081 47 32 74 76.